Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka da sake saduwa da ku a wannan shirin. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tashar, muna buƙatar da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna wannan ƙararrawar ta sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Ku biyo mu a cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A yau insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, za mu nuna muku wasu sirrika na YouTube, wato da yanda za ka kalli bidiyo da yanda za ka ga information, saboda mutane da yawa suna tambaya na ba su sanya za su yi, sai wasu abubuwa suna shige musu duhu a YouTube. Na ga yau ya kamata na nuna muku wannan sirrin na YouTube. To ba tare da ɓata lokaci ba, kowa sai ya buɗe YouTube ɗinsa mu gani. Mu shiga YouTube ɗin kamar haka. Idan ka shiga YouTube, misali ka yi sacin ɗin tasha, misali bari mu gwada da tashar mu waka, misali ka haka. To a nan wasu suna cewa kamar idan ka ɗauki wannan explore, misali wannan, to abinda ake nufi da wannan, in ka danna wannan explore, to wannan ana nufin bidiyoyin da suka fi yawan samun kallo a wannan satin ko a cikin kwana uku. Waɗannan su ne bidiyoyi waɗanda sun zama popular a duniya. Su ne bidiyo waɗanda ba su wuce kwana 2 zuwa 3 ba. Idan kuka duba wannan bidiyon na farko, a kwana 2 mutum 228 ya kalle shi. Idan kuka duba wannan bidiyon a kwana 5 kawai mutum 1,100,300 sun kalle shi. To a haka za ka gane bidiyoyin da suka fi zama popular a duniya. Yanzu idan ka duba wannan bidiyon na Chelsea, wannan tasha ta Chelsea, ga ta nan a cikin kwana 3 mutum 2,300,000 sun kalli wannan tasha. To wannan shine amfanin wannan explore. Sai kuma subscription. Abinda ake nufi da subscription, kamar tashar da kai subscription ɗinta, to wannan tashoshin da kai subscription a nan za ka gansu gabaki ɗaya. To shi kuma amfaninsa. Sai mu zo wannan na ukun, shi kuma notification. Wasu suna bayani akan notification cewa sun yi subscribing na tasha, amma tashar sai ta yi uploading ba su gani ba, kuma su shiga ba su gani ba. To inda za ka yi shine sai ka taɓa wannan notification. Idan ka taɓa notification nan, duk tashoshin da kasan ka yi subscription ɗinsu, a nan za ka ga waɗannan tashoshi ga su nan kamar yadda kuke gani. Waɗannan tashoshi da an riga an yi subscription ɗinsu, to a nan za ka samu bidiyo. Sai abu na 5 wanda za mu duba shine labirari. Gashi nan za mu shiga labirari. Shi kuma labirari shine amfaninsa history da duk abubuwan da ka taɓa yi da abin da ka yi downloading. Kun ga a nan farko ga history, sannan abu na biyu ga downloading. Nan duk abin da ka yi downloading ne, gashi nan kun gani. To sai mu dawo home, in gwada muku misali. In ka ɗauki wannan bidiyon, bari mu kunna wani bidiyo ku gani. To misali, kun ga amfanin shi wannan history. Kamar kana son ka yi downloading, to gashi da za ka yi downloading. To wannan dai sun maka kawo YouTube da wannan mai albarka. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani. Duk abin da ya shige muku duhu za mu yi kokari mu ga mun kawo muku shi. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Ina roƙon ku da ku yi sharing ga wannan bidiyo ga 'yan uwa da abokan arziki, da duk irin chatting din da kuke WhatsApp, Facebook da Instagram. Na gode. Allah ya bar zumunci. Ku huta lafiya.